Ga wasu fina-finan Indiyan Hausa na musamman daga kamfanin Sultan, Yaƙin Mutuwa, sai kuma ɗan Saddar na gaba kuma mai zafi, sannan da akwai tsaka mai wuya, sai kuma ƙiyayya. Ayya Sultan mai gadi. Kada da in cika ku da surutu, domin samun waɗannan ƙasaitattun fina-finan Indiyan Hausa kai tsaye ka saukar a wayarka ba tare da ka sha wahala ba, to hanya ɗaya ce ta sauƙaƙƙiyar hanya ta shiga group namu na BIP, group wanda ake biyan kuɗi a shiga domin samun fina-finan Indian Hausa kowaɗanne kala kuma daga kowanne kamfani, kama daga Algaita, Sultan, Yusuf Zamani, Mega, Dilo, Fikira, Al Hussein da ma sauransu. Yanzu haka da a ce kana cikin group namu na Indian Hausa, daga gefen wannan bidiyon za ka ga fina-finan nan a jere kowanne da sunansa da megansa da kibiyansa. Daga ka latsa wannan kibiyar za ka ga fim ya juya, kibiyan ta juya, fim zai sauka kan wayar ka kai tsaye. Sannan zaka iya zuwa ka tura ma duk wanda kake so ka tura ma. Gaskiya idan ka san fina-finan Indian Hausa suna baka wahala, kai ma baka samun su akan lokaci, to nesa ta zo kusa. A ta wannan hanyar ne kawai zaka dinga saukar da fina-finan Indian Hausa kowaɗanne kala ne akan wayarka. Sannan kuma ba wai iya sababbin fina-finan Indian Hausa ba, har na baya da suka fita da kake ganin tsinke-tsinken su akan TikTok ka rasa sunan su kuma ka rasa yadda za ka dinga samun su. To da zaran ka biya kuɗin ka an saka a cikin wannan tsarin namu na Indian Hausa, zaka gan su barkatai. Duk wanda kake so kawai zaka rubuta za ka gan shi a cikin wannan group din. Sai dai kawai ka danna ka saukar kan wayarka kai tsaye. Sannan zaka iya kallon duk wanda kake so ka kallata a cikin wayarka ba sai ka saukar ba. Dan haka ga number nan ka dauka ka mana magana akan WhatsApp, ka ce kana son shiga tsarin mu na fina-finan Indian Hausa. Da zaran ka yi magana akan WhatsApp za a tura maka yadda tsarika suke, ka biya 'yan kuɗin ka a sanya ka a cikin wannan group din. Da zaran ka biya kuɗin ka aka sanya ka a cikin wannan tsarin, to fina-finan Indian Hausa sai dai ma in ka sauke ka dinga tura ma wasu. Dan haka ina 'yan downloading, ina masu kallon ɗaya-ɗaya, wannan damar taku ce a gaskiya. In dai ka san fina-finan Indian Hausa suna baka wahala a inda kake ko kuma baka samun su da zaran sun fita, a ran da suka fita a ranar zaka dinga samun su a group namu duk wanda kake so.